واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا السلام عليكم متى ya kike a gida da tun yanzu ba ina kallon ki na wuce ba amma wato ban taɓa ƙura miki ido ba wato ban taɓa miki magana da sai yau wato ainihin shi yasa na ce dole sai na idan muka haɗu da ke wato ainihin zan furta miki kalamin soyayya wato ainihin na san kaɗo miki su ko yanzu wato ainihin ina son ki To ni ma ina son ka. ita ne bilitin fuskar ta fara kafafuwar ta guda biyu ba zan ba da kuɗi na a bani mai bilitin ba yar banza ba ina da ni ba ina Lafiya? bai da ni ba Ka fi mana. bai da ni ba Me ya faru? kai na haƙura Ha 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 ha.